Allah sarki. Yawwa ka san ni tambaya ba ta kare mu. Ko kai din tambaye ka mana. Na'am. Kai baka da tambaya ne, ai baka da komai ne ka dai kawai tambaya ka. To ba ku ne farfesu ba? Ai ku za mu tambaya kuma ku ga mana. Farfesa. Zai canza mu suna farfesa. Kai gara ne kai hanzu kace ni gara. To farfesu. To ai sunan naku ne da yake ba na alqur'ani bane shi yasa. Okay ya amal alqur'ani karge? To ya kai baka bata to suna. Ko shinkafa ya kai baka bata musu suna. Bari dai in yi tambaya ta tuku. Farfeso ai wai dan Allah in ma tambaya mana. Na jinka. Me yasa wai idan ka taso kana so ka zama wani abu dan bangaren gwagwarmaya na neman halali in manya saka ga abin ka bara a tallafa ma kai sama ba amma kuma da ka dan fara abubuwa na kauce hanya na dan kama-kamai a ganka da dan abubuwa za ka yi ta'addanci sai ka ga an rarime ka za ci ma zarafi. A Najeriya? Kai yanzu kana nufin cewar idan matahi ya taso da karfin gwiwa iya neman mafita da zai taimaka kan zai taimaka al'umma kana so a san wani attajirin ya samu hannu ya sama ba a Najeriya ba dai kuma in ce maka duka ba a rasa ba amma sun yi yawa sun yi karanci kuma sanar kake da cewar ana cin zarafin ɗan ta'adda ba a ci idan ana cin zarafin ɗan ta'adda ranar su balle teji suna abin da suka ga dama a ci zarafin su mana an sun yarda a samu sai mu anan fatan mu anan ba abin da zamu ci sai mu ci alhamdulillah Allah ubangiji ya gane masu bari ta'addancin nan Allah kuma ya sa shugabanninmu su ma su dawo da baya su gane albarkacin annabi da alkur'ani su ɗauki mataki a zauna lafiya kawai shine aiki anan shine addu'a ka gane bayani ko na gane yayi ma wannan bayani yayi you can go I say you can go if you know here in Gila amma dai zan zo da wata fa to Watch more, loud more, there's a lot more. Mika Arziki TV on YouTube, on Facebook, and also on TikTok. We give you whatever you want from the joyous heart of you. Mika Arziki 24 TV.